shiga so, na shiga so, na shiga so, zurfi kamar rijiya. Na faɗi sanki nake zahiri, so nake kirke mini alƙawari. Kina jina ki tana yi wa albishiri, kuɗin aure nake tarawa daga bandari. Da ke nake kalle na kamar wani almajiri, bida nake akan ki nake kokari, akan sanki zan jura a ce mini ko makiri.